Gaskiya garin nan ana rana sosai ko? Gaskiya akwai rana. Gaskiya ana rana. Kin ga na manta da makullin a cikin jiki. Can ciki. To bari in dauko makullin ko? Hello? Hello? Wace ce? Ke zan tambaya wace ce da kika ɗauki wayar shi? Matarsa ce. Ni kuma wacce zai aura ce? Da izinin wa? Da izinin waɗanda suka ba shi ke. Ke? Ke wace irin mara kunya ce? Da har zaki kira numban mijina in yi fikin. Ina matsayin matarsa kina gaya min haka? Yanda kika shiga ni ma haka zan shiga. To wallahi ba zai yiwu ba. Ban wayata. Wace ki ɗaukar min waya? Da ka yau kada ki ƙara ɗaga min waya na idan na baki. Kina ji na? Wace ce ita? Kai. In ke ƙara ɗaga min waya na ranki sai ya mata karɓaci. Amma fasa zuwa gida aji, ku ce mu je gida. Wallahi ba zai yiwu ba sai ka gaya min wace ce ita. Ni da ke wa ke auren wani. Na ce ki muce ko? Ni gaskiya ba inda za har sai ka gaya min wace ce ita. Dama ai an ce namiji ba shi da tabbas. Sai ki zo mu wuce kin ga dama. Matarsa ce. Ni kuma wacce zai aura ce? Da izinin wa? Da izinin waɗanda suka ba shi ke. Da ka yau kada ki ƙara ɗaga min waya na idan na baki. Wace ce ita tambayar ka nake yi? Allah dai ya sa a jikin munjiriya babu abincin kaska, kuma kai ka san cewa girman raƙumi yana tsoron kunama, ko mutuwa ta san ƙarfi. Wallahi Allah ko ta kashe ba ta ɗauka ba. Ban waye kaka nan wajen. Wallahi tallahi me raba da kai sai dai Allah. Ban zama cuci kun. Wannan da kake gani shine mijin da za a aura. Wallahi kai kisa kake dare shi. Kai tsaya a nan wajen. Mun ba ka bayyana sassoke ma tumbin ka wuce a nan wajen. Kar ka taɓa ta. Me kake so?